subscribe, likes, share, comment on our videos and news. Og24 TV, ta ce masu sauraron mu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe. Ne da aka yi arrestin yanzu sun ba da labarin sun kama mutum 108 sun yi kaɗan ba a yi investigating ba a mutum 108 suna Abuja jaridar Zizje sun ce mutum 8 ne kadai musulmai mutum 100 ba musulmai bane kuma hukunta su mana a yanke musu hukunci a kashe su mana a kamo sauran wanda we looking for me muke nema ne tunda kun gaba su sau nawa ana kama ana suke su sau nawa da haka kuke so shine za a zauna lafiya an kashe musulmai a Kafancan an kashe musulmai a Tafawa Balewa an kashe musulmai a Lagos an kashe musulmai a Bambam an kashe musulmai a Zangon Katam duk wannan an yi muna nan muna shiru baka da abu ɗaya da muka fara yin da hankali kuma ku ce a zauna lafiya ku yi abun da ya dace mana. Goodluck, I'm back acting president. You should know that Allah will question you on the day of judgment about your leadership. All these things are happening under your leadership currently. Muslims are looking at you to see what you are going to do. Wallahi, we are looking at you. We give you time to see what you are going to do. We will not allow this to continue like this. If you want to show to us that you are ready to do justice, don't only waste your time tackling the crisis of Niger Delta. This one that is happening in Plateau State is more important. This is what is most important. Don't waste your time. We give you this benefit of doubt. You are the leader now. You should know that Allah will question you on the day of judgment about this responsibility. And we disagree with the nature of your committee, but let the committee continue working. But you must establish another judicial commission of inquiry, and the culprits must be punished accordingly. They must be punished. Allah ya bada shugabanci gare ku dole ku tashi ku yi abin da ya dace ba za a riga kashe mutane kamar dabbobi ba wata wai da kifo menene rayuwar nan ne duk garuruwan da muke zaura garuruwan musulmai ne garin Bauchi Yakubun Bauchi yazo ya kafa tutar Bubayar tutar Usman dan Fodiyo ne Allah ya ji kansa garin Gonda Bubayar ya kafa tutar Usman dan Fodiyo ne garin Adamawa musulmi ya kafa tuta ce ta dan Fodiyo ga misaunan tutar dan Fodiyo ne jama'a da tutar dan Fodiyo ne sannan ga sunan duk tutotinsa ne an hada wani musulmi wani mutum zama a cikin su hatta garuruwan da ɗaliban dan Fodiyo Allah ji kansu kafa an bar kiristoci suna zaune babu wanda ya tsangwame su har shugabanci suna iya yi a garuruwan idan ka je civil service menene ba a basu menene ba a basu amma mu ga yan uwanmu a garuruwan da musulunci ya kafa takaddar shaida kawai na indijin an hada su me yasa ba za a investigating waɗannan ababen ba me muke nema ne a rayuwa me muke bukata a rayuwa a haka ake so a ci gaba kawai a ce a yi hakuri shin ku kun yi abun da ya dace a hakura kun yi adalcin da ya dace a hakura kuna ta mai da yaran mu suna zama marayu kuna ta mai da yaran mu suna zama marayu tun da aka fara wannan rikici tun daga lokacin dariya zuwa lokacin jona jan yanzu babu musulmin da ya sai ga maka adadin marayun da aka mayar mana da yaya ka kashe mutum daya ka bar matansa guda 3 ka bar yayansa guda 20 da yan kai ka kashe wani matansa 2 yayansa 14 ka kashe wani matarsa daya yayansa guda 5 duk waɗannan sun zama marayu a cikin al'umma kuma ga hukumar hatta a kasan nan babu federal ministry na kula da marayu amma kuna da ministry na wasanni kuna da ministry na shedanci amma me yasa ba za ku yi ministrin kula da marayu ba a jihohinmu akwai ministrin wasanni akwai ministrin komai da komai amma babu ministry na kula da marayu me ake yi kenan a haka kuna musu gata ne shin kuna zaton irin abin da kuke cewa ana yi ta'addanci a kasashen duniya ake a Palestine yau ka kashe ubakudin ne da aka yi arrestin yanzu sun ba